Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyar wannan channel, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Yau kuma kamar yadda kuke gani a title ɗin wannan bidiyo, na rubuta yadda za ku ainihin raba kiɗa da waka ko kuma ku raba kiɗa da murya ko. Idan misali kana so ka cire iya sautin muryar mawaki a cikin kiɗa ko a cikin waƙar da aka gama bugawa, ya za a yi ka yi? Saboda na san wasu da dama za su so su san ya ake bi ko kuma wace hanya ake amfani da ita. To insha Allahu in dai kuna biye da mu a cikin wannan bidiyo, za mu nuna muku yadda za ku bi ku yi amfani da wannan hanya cikin sauƙi. Abu na farko da za ku yi shine, amma dai da farko muna masu roƙo a gare ku da ku je ku yi mana subscribe na wannan channel, domin hakan kan ba mu ƙwarin gwiwa ganin cewa mun kawo muku bidiyoyi a makamantan irin wannan da abun da dai ya shafi a ci gaba na technology na zamani. To, abin da muke buƙata da farko shine za mu je mu shiga Play Store. Idan mun shiga Play Store kamar yadda kuke gani, zan shiga Play Store zan yi searching ɗin application kamar haka. Da farko za ku tafi Play Store na wayarku sai ku shiga. Da farko bayan kun buɗe datar wayarku za ku shiga Play Store. Idan kun shiga Play Store ya buɗe, ga sunan application ɗin zan rubuta wanda zan yi amfani da shi shine Moses. Shi wannan Moses ɗin shine application ɗin da za mu yi amfani da shi. In kun shiga cikin Play Store za ku rubuta, ga shi nan misali ina rubuta wato MOISES kamar yadda kuke gani. Kun ga yayi afiya ma, to wannan na farkon sai ku danna kawai automatically zai yi searching zai kawo muku shi. Bayan kun gama ku kula da kyau za ku ga icon ɗinsa, kun gan shi nan, wannan shi ne mai wannan alamun wato background black da kuma wani layi-layi a kwance kamar alamun baka kenan ko. Sannan kuma mai launin ruwan sky za a ce ko light blue. To ga shi nan shi za ku ɗauko. To in kun zo za ku ga install. To amma ni already da yake na yi amfani da shi ko kuma in ce na sauke shi akan wayata, kun ga kawai zai nuna mun na buɗe shi. To zan je zan buɗe shi. Idan na buɗe shi kamar haka yadda kuke gani, kun ga ya kawo ni cikinsa. Wannan shi ne cikin application ɗin. Idan kun shiga bayan ya buɗe sai ku jira, kun gani zai nuna muku wato wasu bayanai na application ɗin kamar yanzu ga shi nan abubuwan da yake yi kenan. To kai tsaye kawai kar ku damu da wannan, sai ku zo ku danna next ɗin nan. Kuna danna next. Bayan kun danna next zai nuna muku cewa get started wato ka fara kenan. Sai ka danna get started ɗin nan. Idan ka fara, kun ga nan ya nuno muku zaɓuka guda biyu ko uku kai. To abu na farko da manta ban gaya muku ba shine, shi wannan application ɗin akwai abubuwa biyu waɗanda dole ba zai yiwu ba sai da su. Na farko shi wannan application ɗin online ne ba offline ba, dole sai datar ka a buɗe. Kana da data kuma sannan zai yi amfani. Sannan baya ga haka dole sai kana da Gmail ma'ana ko kuma email. Duka dai manufar ɗaya ce. In an ce Gmail kun san me yake nufi, wato account na Gmail. To abu na farko da za ku yi shine ku shiga wannan inda aka rubuta sign with Gmail ɗin nan. Kun gani? Ko kuma sign with Google. Za ku taɓa shi haka. Idan ya kasance da Gmail akan wayarka, to zai baka zaɓin ka zaɓi wanne za ka yi amfani da shi. In Gmail ɗin ya mafi guda ɗaya, tunda wasu suna ajiye Gmail a wayarsu sama da guda ɗaya. In ma ɗaya ne zai kawo ma sai ka zaɓa automatically kamar yadda kuke gani. Kun ga ya kawo mu? To sai in zaɓa kawai kamar haka. Kun gani na zaɓa. To bayan na zaɓa zai yi searching na ɗan lokaci. Yauwa kun ga yayi sign da email ɗina ya buɗe. To kasancewar na taɓa ma amfani da shi a baya, duk wasu ayyuka da na taɓa yin amfani a baya da su, kun gani ya nuno min su a nan, amma sai na sake yin downloading idan ina so. To shine muhimmancin ma ka sa email ɗin naka. Shi wannan application ɗin ko da ka wato ba ka da waya, ka yi wasu ayyuka da kake so a ce wannan ayyuka ko da a gaba in kana so ka neme su ka iya samun su,
To in kai amfani da wannan application ɗin ka shigar da email ɗinka kuma baka manta password ɗin ba, ko da ka rabu da wayar tsawon shekaru ka dawo ka sake mallakar waya, sannan kake so ka ci gaba da wannan abun kuma ka nemo wannan aikin naka da ya ɓata, kai tsaye in ka shiga application ɗin kai sign da email ɗinka, to zai dawo ma da wannan abubuwan gabaki ɗaya sai ka ci gaba daga inda ka tsaya. Wannan shine ɗaya daga cikin advantages ɗin sa email ɗin a cikin shi wannan application ɗin, saboda abu ne mai adana bayanai. Yanzu misali idan kuna so ku ɗauko kun shigar da email ɗinku kuna so ya buɗo muku wannan fuska, sai ku zo ku danna wannan alama mai alamar tarawa ɗinnan, wannan na tsakiya ɗinnan na ƙasa. Kun danna shi haka, kun ga ya nuno muku fuska, gashi nan cloud storage, nan kuma gashi nan gallery, sannan nan ga file apps. Wato sai ku zo ku danna wannan file apps ɗinnan, kun gane? Shi za ku zaɓa. Zai iya nuno muku wannan wuri da kuka gani allow ɗinnan, sai ku ba shi allow. Kun gani? Bayan kun danna ya nuno muku zaɓuka kamar haka. To abin da zai fi dacewa tunda waƙa za ku ɗauko, sai ku shigo music ɗinnan. Na tabbata kusan kowa in ya kawo masa zaɓi zai kawo da music ɗinnan. Wannan music ɗin ita ce wato default player music ta kowace Android. Na san in dai kun danna a wayarku zai kawo music ɗinnan, to sai ku shiga music. Idan kun shiga dukkan wasu waƙoƙin da ke cikin wayarku a nan za ku gansu. Yanzu misali sai in je ne sacin ɗin waƙar da nake so in ɗauka. Misali bari in ɗauki wannan waƙar ta misali na ɗauki wannan waƙar I'm sorry. Kun ga ya nuno min zaɓuka kala biyu a nan. Ga drums wato vocals, drums, bass, others ko? To sai in bar shi akan wannan vocal. Idan ina so kenan ya cire min, ya ware min murya, ya ware min ƙaran ganguna, ya ware min bass da wani sauran makamantansu. Sai in bar shi a wannan. Idan kuma ina so kawai ya ware min iya murya ne da kiɗa, to sai in dawo zaɓi biyu. To amma ni da zaɓin farkon nan da shi zan yi amfani. Bari ku gani, bayan ka danna sai ka zo nan ƙasa wanda aka rubuta submit, wannan ɗan akwatin sai ka taɓa shi. Kun taɓa shi kun ga zai nuno muku wani zaɓi kamar haka. To sai ku ɗan bashi ku ɗan jira na tsawon mintuna, kun gani? Ya danganta da ƙarfin network ɗin da ka yi amfani da shi a wannan lokacin. To in ya gama kun gani yana searching, kun gani yana uploading. Nan kana ɗora musu waƙar daga wayarka ne zuwa yanar gizo. Kun gani? Bayan ya yi wannan uploading ɗin zai kawo muku zaɓi kamar haka. Processing file, sai ka danna go it. Ka gani? Kun gani yana processing? Kun gani? Yawwa, to alhamdulillah kamar yadda kuke gani, kun gani bayan ya gama gashi nan. Yanzu kawai sai in danna in taɓa haka. Na taɓa ita ko? To yanzu za ku ji ta yi play da sound ɗin da kiɗan da komai a tare. Wannan yana nuna ma wato idan kana so ka canja kowane irin key ko pitch ka canja na asalin waƙar, za ka taɓa nan ne. Sai ka danna. Sai ku caccanja kawai, in kai haka sai ka danna don. Yanzu sai. To kun ga kamar yadda kuke gani, wannan zaɓuka guda huɗu dukansu kun ga an daidaita volume ɗin a daidaita yake. A daidaita yake. Wannan da kuke gani ƙaran murya ne, wannan kuma ƙaran ganguna ne, wannan kuma ƙara ne na bass mai ɗauke da ko sautin jita haka, wannan kuma ƙara ne na music. Duk wani ƙara da ya shafi busa ko sarewa ko wani piano duk a nan yake. To yanzu misali da za mu yi ƙasa da wayannan, za ku ji mun cire duk wani sauti mai ƙaran hayaniya na kiɗa, iya muryar zai bari. Misali. Lamba guda ke ce irin zana, muke zane unguwa.
ban shakkar shiga taro na 'yan mata. Ona sinadari na cuta so kai ne da magani. MT babu kowa cikin zuciya sai kai rabin raina. Na kira ka da kun gani kamar yadda kuke gani, wannan shine asalin, wannan shine karan ganguna. Kun ga na bar iya kiɗan kuma. Kun gani wannan iya karan ganguna ne. To idan na ce iya karan gangunan nake so in fitar zan iya fitarwa, in kuma iya karan muryan nake so in fitar shi ma zan iya fitar. To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen bidiyon namu, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Sannan kuma idan wannan bidiyo ya burge ka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yi mana share ɗin wannan bidiyo. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa tare da wannan channel mai albarka. Mun gode.